الفعل الماضي للمتكلم. الفعل الماضي للمتكلم aikin da ya wuce ga ma'abocin magana. Wato idan ina magana da kaina in ce na aikata ya zan yi, wadda ya aikata zan ce misali dhahika yayi dariya. Idan mace ce ta yi sai a ce dhahikat ta yi dariya. Idan kuma mutum ne da kansa kana magana da kanka sai ka ce dhahiktu na yi dariya, ka kala ta'un da dhamma kamar yadda kuke gani. Dhahiktu na yi dariya, bakaitu na yi kuka, zahabtu na tafi. An gane? Masha Allah. To bari mu juya su da yawa. Dhahika, dhahiktu. In an ce dhahika shine yayi dariya, dhahiktu na yi dariya. Baka, bakaitu. Dhahaba, dhahabtu. Fataha, fatahtu. Ghalaqa, ghalaqtu. Qara'a, qara'tu. Kataba, katabtu. Hafiza, hafiztu. Fahima, fahimtu. Sami'a, sami'tu. Ghasala, ghasaltu. Kanasa, kanastu. La'iba, la'ibtu. Kharaja, kharajtu. Dakhala, dakhaltu. Misali, zaka iya hada sentence da shi kuma kamar haka, ka ce dhahiktu kathiran, nayi kuka da yawa. To kaga shi wancan in an kawo fi'ili sai a kawo wanda ya aikata aikin a sa sunan shi. Kamar misali a ce dhahikal ustazu, malami yayi dariya, kaga an kawo suna. Nan kuma lamiri ne, tu din shine yake wakilta na. Dhahiktu nayi dariya kathiran da yawa. Bakaitu qalilan, nayi kuka kaɗan. Dhahabtu ila almadrasa, na tafi makaranta. Fatahtu albaba, na buɗe ƙofa. Wa ghalaqtuha, sai na rufe ta. Qara'tu alkitaba, na karanta littafi. Katabtu darsa, na rubuta darasi. Wa hafiztuhu, sai na haddace shi. Fahimtu alqadiyata, na fahimci lamarin. Sami'tu nasihata, na ji nasihar. Ghasaltu thawba, na wanke tufafin. Kanastu dara, na share gidan. To haka dai mutum zai ta yi har zuwa ƙarshe. Mu haɗu da ku a kashi na gaba.